jada a dangana tula daga bangaren arewa autan baban gidan kande daga bangaren gurmada Yaki zai saba bai itatuwa abincin yiwa. Tula san baban gida kande. Tula san baban gida kande. Babu dan sauraron. Akwai magana da nake so yin wadi ma ba. Ko hadi. Yan dambe ka su sake ba ka wahala. Ashe wannan yan dambe sun sai da suka kama tunan su dambe. Muka ji sai yaran ka sun yi cikin wahala. Kaya bayan baki sannan su yi dambe garkuwa ka ɗaya wa justina sun ka taka ashe yan dambe suna gani ba su yin haka to ai sun san ciwon kansu wallahi mun yi yan dambe ku rage ka san abokin aikin ka san abokin neman kuɗin ka ku rage kissa ku yi koyo da abin da na gaban ku sun kai haka ci riba sana'a ka baba zaki da mota an kaduna sabon dogo Jada. Tulan shagonto. Yaki mai kai kura dole. Tulan shagonto. Rowa ana da kumare. Abin ba daɗi. Nono ya kawo. Kura da gishiri. Ba kurowa kai. Autan baban ya kende. Tula na shagonto. Autan baban ya Abu, baba kun ga yan damben na ba sa dambe daga litinin sai lahadi ko? Sun tube yawa, sun yawa ha. To, ja da dai shaida una ya ga yan dambe waɗanda daga daga asabar da lahadi. A nan kallo suna sane da kato. Bayo, haka take daidai. Tube.